Allah ka rufa mun asiri kasu kukana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai ana yi abokananka suna nan daga hawa mai hawa mota G-Wagon sai mai hawa Mercedes sai mai hawa Land Cruiser sai mai hawa BMW da Audi sai mai hawa dirka dirka Mercedes kai ka zo nan katan banza ka ne muguri ka zauna ka tashi mu je a nuna ma hanyar da za a ba a nemi arziki. Ja hannu na mu tafi. Yawa boka abin da yake tafa da ni. Wannan abokin na ana kawo gurinka. Saboda ka ganshi nan kaba abokanansa sun yi arziki daga wanda yake kasar waje bai da aiki sai fita kasar waje su je IO da kaya a dawo sai wayanda suke da gidaje da motoci da manya-manyan kasuwanci amma ka ganshi nan ba shi da ko sisi watan wanya kar a kira ƴan Chinese su boka yawa wannan yarinya fi mata wankan dauri ya mai wankan dauri Yes. Ai ku ai masa yanzu yanzu nan boka. Yawa. Wala ke lu ku la fa. Wi, shakala malu pulu pulu male. Una yarinya naki. Eh. Mene buzuru ne. Ye? Una yarinya naki. Bita de de ne. Hayu ne to ba za ta ta ban yarziki ban da ta na bin ma amma ta zo wurin magani yawa amma sai ta bi saradi guda uku yawa to ko menene boka ni zan iya bi saradi na daya continue be zai kali yarinya ba a'a wallahi yarinya ba zai kale shi ba saradi na biyu be zai mai yarinya magana ba dole ya cika su yarinya ba zai misi magana ba na gane sai dai maman si ka dani ya bari ya misi magana amma kai ya kali maman si sara din uku kai ya lagu da yarinya an gama din ya biyo na sara di na sawon wata uku eh bululu bulubuli hira da Allah aboki na ka gaya mai rage wannan sharɗin wallahi boka sharɗin nan naka ya yawa sawon wata uku fa boka eh bari in ba za ta iya ba ku ta fi ba zai iya ba zai ma iya zai iya da Allah boka a rage wannan sharadin yayi tsauri da yawa kina so ki mutu baki yaure bari a bana so mutu to kije ki bi saradi dan banki to shikenan sai gaji tafi aboki na sharadan bokan nan billahi lazini bazan iya da su ba sharadan da bokan ya bayar ɗan kananin sharadan nan ne ba za ka iya cika ba kana ji fa wai ya ce wai wata uku bazan kalli mace ba bazan yi mace magana ba hauka ake yi a ba amma in dai kana son yin arziki kana so ka fita da fitarka a wannan zamanin kana so kaga ka kama ƴan canji to fa dole sai ka bi sharadan sa ba kai ba mata ba kai ba kallon su ba magana da su sai kaga ka zauna lafiya ƴan kudade kai ma ka kama su a hannu ana yi salika ah hey zi babban yarinya amma da kai wannan ba za ka taba arziki wallahi ƙarya kake wallahi arziki nufin Allah ne ba ni sai wai ka daina kula mata za ka yi arziki